Ya ina annan jalau din? Hey! A wuta nan mu ga. Wato daɗi na da kai su kanka yana kawo ta wallahi. Haka ne ga sistinki bai gati ne a kaina. Jalauce. Ayya dan sumul ya naga wayan makoki babu a jikinta. Hey! Haka ne oga. Ai swapin ne mata ai wayar ta wani dan dawa hane. A harkan ai sai da dawa hakoki daɗi na da kai kana ganewa Allah wallahi. Wato kana ji dan sumul ko baka ji na? Ina ji. Yanzu samu zan yi dan fito da fitowar ka gane. Na samu kenan. Dan sumul ai ba. Hey! Just now, before I go inside there. You shot me. Dan sumul ya dan sofa da. Ka ji yaran nan nawa kake son a baka? Wannan da kake gani zugumni zan kai ta ne clearance saboda yan sanda suna tuhumar mu. To wallahi sai na ci amana Allah sai na fallasa abin da muke yi. Dan small ne kake ga annan maganar? Wallahi oga sai na tona ko wallahi sai na tona kuma ka taro match din da baka da yan wasa na rantsa da girman Allah kuma kai dan small ba tona ba ka tona rijiya maganar banza dan ma ana taimaka ma. Zaka gani karamin dan dawa islamiyar da ma ka daina zuwa ma yaro za ka daina mutane sai ka kira wanda za ka kira na cinye kuɗin an cinye Keep fight! Yalla bai. Ba fara su kuɗi cikin kayan nan ba don su suke mana 'yan sati. Kai, fito da shi ana magana kana ji kuma. Hey! Na mutu! That's no be easy, wallahi. I come here for you now, wallahi.